lafiya duk ka zo ka daga min hankali. Ban sani ba. An gaya ban san aiki ba. Talent man ne banza. Ni zan zo in dinka tare ka kana kokarin wani kaɗe ni ko? Cikenan ba zan samu gun tsaya ba. Abin da ya fi fakin. Me yasa ka biyo mana hanyar nan wai fa ka kashe? Ruwa ka ga ana yi? Okay, sai ana ruwa ya ka fito da wai fa tana yi? Idan za a yi ruwa waya za a yi ruwa idan ruwa ya ba da taiwa tsammani ka san wani irin criminal case za ka haɗa a nan gurin ka san iya adadin mutanen da za ka sanadiyar mutuwar su ba wai ba ka to an fara ruwa fa kai da mutane you are very stupid ba ka da hankali ko kana hauka ne ko yanzu zan kwalfe ka billahi to nan come out Samadi Officer lafiya? Kalli Hello baby, officer ne. Wai baby ina kato, ka dalla gabara waye kai don uwar gane. Ka san ma wa kake kira ne. Network ne. Network ga yake irin wannan iskancin crash network ne wannan. Hello baby, bace officer ne yanda kuka rabu dazu. Baka ji boko na ce ka kare kiran lamban nan ka kare kira sai na ciwar baban ka kaman